yi maganar takalmin annabi ya fi kowa ba za ka iya ja da su ba za ka ja da su ba tun daga wanda ya tsotsi jikin ya tsotsi goshin rasulullahi ya shiga aljanna ga wacce ta sha bawali ta shiga aljanna ga wanda ya taba fatar rasulullahi ya shiga aljanna a'a to ina kuma ga wanda kullun yana nan a jikin rasulullahi kuma babu safa babu komai jiki da jiki jiki da jiki jiki da jiki da jikin takalmin da fatar manzon Allah suke sannan akan shiga takalmin nan duk inda annabi ya so daki falo bayi masallaci yaki kasuwa ziyara aikin haji rawafi safa da marwa ko ina da wannan takalmin in an magana ce dan badar ai dan aljanna ne to ba da takalmin nan aka je ba shi kuma dan ina ne shi ya je mi iraji da takalmin nan yaje ya je isra'i da takalmin nan yaje to ai dan annabi ne annabi Musa ba mursali bane ba shi bane ai manzo ne dai saka ce fa khala'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa sharta kalmin kamara kana guri mai tsarki wannan wadi tuwa din ya kai al'arshin ubangiji shi ake ce takalmin sa Yusuf da Bahani ce a'a ta yi ta kore takalmin ka